Malam Murtala, akwai sauran abubuwa da kake musamman ma waka wanda yawanci ka gaya mana kana rubuta waka kuma kana faɗakar da mutane haka cikin waƙoƙi saboda ka ba da gudunmuwa. Ba mu sani ba zuwa yanzu ko waƙoƙi nawa ka rubuta waɗanda kuma za a iya cewa kila al'umma sun ji su kuma sun san da su. Na'am, saboda kasancewar karancin lokaci akwai abin da sun ɗan yi bayani kafin mu ci gaba da wannan. Abin da zan yi bayani a nan shine ina ƙara godiya ga Allah kuma ina ƙara jinjinawa a GM na wannan gida mai albarka Kebbi TV bisa bayanin da ya min dangane da akwai waƙar da na gabatarwa a ɗan takarar gwamna Dr. Alhaji Nasir Idris Kauran Gwandu. To akwai wanda suka rubuta waƙoƙi kuma suka buga da yawa, sai ya bayani bisa cewa akwai hukuma wadda take kula da harkar kafafen watsa labarai ta NBC, National Broadcasting Commission. To akwai waƙoƙi da ake amfani da su na kallo ne ko kuma na saurare. To sai ce daga cikin waƙata ta cika sharuɗa don ban yi amfani da zagi ba ko cin mutunci, na mai da hankali kan manufofin shi ɗan takara da kuma a ƙudurin shi ga al'umma, da kuma su al'umma ina yi musu hannunka mai sanda kar su yi wasa da malamin makaranta. Gaskiya a zahirin al'amura da suke gudana, tsarin sanin rayuwar ɗan adam, malamin makaranta shi ya fi cancanta ya jagoranci al'umma don shi ya san rayuwar al'umma kuma shi yake tare da su, shi ke ba su tarbiyya da dai sauransu. To da ya faɗa min wannan al'amari na ji daɗi sosai, duba da akwai da suka fi ni, kuma tun da dai tawa ta samu cika sharuɗa, to Allah ya sa ta samu shiga kuma ana amfani da ita. Sai dai abin da nake roƙon wata alfarma inda yiwa wannan waka da na yi ta ban samu isa ga shi wanda aka mai wannan waka ba. To shine babban dai abin da nake bukata, inda yiwuwar a sadar wanda ya waka yana so ya sadu da wanda ya yi wa waka. In mun saurari masu bege suka yi ban annabi suna so su sadu da shi. To duk wanda ya waka yana so ya haɗu da wanda ya yi waka kuma su gana ko dai na 'yan mintoci ne. To alhamdulillah, wannan shine daga cikin waƙoƙin da na rubuta. Waƙoƙin da na rubuta a halin yanzu sun kai kimanin 200. Daga wace shekara zuwa yau? To na fara waƙa tun, ba zan iya yanke shekara ba, don lokacin da na fara rubutawa na fara rubuta 2007. A shekara ta 2007? Na'am. To sannan kuma adadin waƙoƙin da na rera sun kai kimanin 35. Wannan dalilin da ya sa na ƙoƙarin ɗauko su, saboda ina ɗan jin wani ɗan takaici kaɗan. Za a yi hira da mawaƙi a tambaye shi adadin waƙoƙi sai ce bai san adadinsu ba. Ko kuma a ce adadin wanda ya rera. To da na san za a yi hira da ni, sai na yi ƙoƙarin tattaro su, da yake duk waƙa da na rubuta akwai inda nake jotin ɗinta, ma'ana nake aje ta. Wasu kuma zan tsaya na yin tunani haka, ban rubuta su ba, zan ɗau waya ta yi typing in saving duk lokacin da in aji in adana, duk lokacin da na samu zama sai in kwashe su in sa su a matsayin record ko kuma inda nake aje kundin shi wannan waƙoƙin nawa. Na rubuta guda a 200, sannan na rera kamar 35 a halin yanzu. Masha Allah. Kuma daga cikin waƙoƙin da nake Allah ya nufe ni da baiwa daban-daban. Allahumma la fakhran, ina yin waƙar bege, ina yin waƙar soyayya, ina yin waƙar rap, ina yin waƙar sarauta, ina waƙar siyasa, ina yin ta biki, kuma ina rubutawa in bayar. Amma ni ban cika yin waƙa wani lokaci in barkatai haka ba, har ka rasa ma me za ka yi. Ina ba ta lokaci, sannan kuma kamar yadda galibi na fi tasirantuwa da laraba, likulli maƙalin majal wa likulli majalin maƙal. Ma'ana dukkanin bigire akwai inda ya kamata ka yi isar da sako,
kuma dukkanin saƙon da za ka isar yana da bigire. To shi sa ni ba waka nake yi barkatai haka har ma in zo ya rasa abin da zan ce. To Malam Murtala ga shi dai ina dai kallon ka ustaz, sai kuma na ji kace kana waƙar rap. Na'am, abin da yasa nake waƙar rap tashi na matashi gaskiya ne ban ma damu da ita ba, sai wani lokaci da na je studio haka sai masu yin waƙoƙin rap ɗin da turanci suka nuna wannan ya zo zai takura musu kamar ba sa da yi ra'ayi, sai na ce to ai ita ma bata gagare ni ba. To a lokacin na rubuta waka zan yi wata yar uwata ta biki da ta roƙa, yan uwa ma ba su sani ba, sunanta Sadiya. To da na je zan yi suka yi wannan magana sai na yi mata magana ce da Allah ki haƙuri, waƙan nan ta Sadiya zan ji yadda ita ma rap na ma fasa ta biki. Ta yi ta roƙo na haka dai na haƙura na batta, sai na je na yi waƙan nan ta Sadiya. To yanzu dai lokaci ne nake jin masu kallo da za mu fara jin waƙoƙin da Malam Murtala ya rera domin mu ji irin baiwa da basirar da yake da ita. Ciki ku har da wata waka da ya yi mana albishir cewa ya yi ma gidan talabijin ɗin na jihar Kebbi. To wanda nake jin kila ita za mu fara baka dama ka rera mana kafin mu je ga sauran da ka yi. Na'am, ita lokacin da aka shirya wannan program da na zo, to sai na ji kamar wani bashi ne a kaina. Na zo gida tunda ko tafiya nake haka, sai wani lokaci ne da kaina nakan ce zuciyata ina in yi mata birki haka, kamar abin ne yake bijirowa waƙoƙi barkatai sai in yi dariya, wani lokaci ma in ce a'a dan dakata. To shine sai na ji kamar bashi ne in zo gida a yi program da ni, a yi hira da ni, amma ban yi wa gidan nan waka ba. To shine na rubuta ta gata kamar haka. Galibi ban cika damuwa da waka in yi ta kai tsaye da ka, saboda wani lokaci mutum zai yi abu da ka akan samu kuskure, kuma mutum ya zo ya yi nadamar abin da ya zo ya fitar. Sai na tsaya na rubuta ta, bayan na rubuta sai na tsaya na ba ta kulawa dangane da tantancewa, in gani in abin da gyara sai in gyara, in kuma babu gyara sai kuma in tura malamai na. don gaskiya ni game da waka ba ni da wani mai gida a waka, sai dai malamai masu duba maka, masu duba, da kuma wanda na yi karatun a wajensu. Yake na yi Hausa adabi, na yi Hausa nahau, Hausa literature da kuma Hausa language. Malam Murtala, bari mu je wannan waka, nake jin lokaci ya fara daga mana hannu. To yanda wakar take tana da amshi, ban sani ba ko ita Hajiya Nafisa da muke program da ita za ta iya taimaka min da amshi. To ani ba makin waƙiya bace. To da kina magana da mawaka ya kamata ke ma mai abin da Hausawa suke cewa zama da madaukin kanwa yana sa farin kai. Kun yadda in shigo cikin ku? To ai ba wai magana yadda wace, shi mai baiwa ba a hana mai ya shigo shi ma a dama da shi. Na'am. Yanda wakar take, Kebbi TV ke ce ta ɗaya, sai ke ce ta ɗaya. Jihar Kebbi babu irin ta ɗaya, amma in ba za ki iya ba sai a yafe miki ni kadai. Gaskiya sai na zo studio na koya. Kin yafe to bare ni. Na'am. Yanda waka take, a min afuwa duba da yanayin in za mu je waka, mutum yakan dan shirya ya tabbatar ba shi da wani abu da zai kama mai tangarda na murya ko kuma na gudanarwa. To yanda waka take, Kebbi TV ke ce ta ɗaya, jihar Kebbi babu irinta ta ɗaya, shirye-shirye tsare-tsare, kin zam uwa kuma ta ɗaya. Tana da ƙwararrun ma'aikata ta ɗaya, masu kishi na ƙasa ta ɗaya, fannin labarai kullum rai da rai,